Arewa Blog TV, tashar al'umma. Ruhin jiki na hake ce hewa mai doki. Ga lokaci na miko ma hannun jari. Sani layi kikar da na yi haki. Tun da fara kai na waka. Ke na duba kuma ke na ke hara. Kai na iske karakan mu gangara. Cikar muradina na ganki gefe na. A cikin jawabi na hana ida aiki na. Murmusa hakau da zogina. Kanka zan yi yaki. Ki shigo watina adina. Dakata da maki. Kiran da ke ban jiran kowa. Kar da kai ya rake. Talwage fanki ba hatsawa. Daga kai na harfe. Na riga na hakafe. Tambaya ya nake. Ina kake? Da mai fashin muna rike. Bar shi yayi sassaka. Kullum kwami warraka. Lalu Ina da ke. kai ka mallake. Sanda babu ke. Ba ka wartsake. Inda tuna da ke. Na miƙe. Walwala Duk kashin da babu ke. Ya sace. kula. Samar fa babu nan. Kene da kauna ta tas. Hadari baki nan. Ni da kyale da bas. Jiya da ma baki nan. Na tafi ta can gabas. Rike gwani babu sauki haka zance ya zo. Wani gurin kana ɗan lamsa. Shashani kina yo busa. Bani zamar son ka in lasa. Karfi a baki da ke kyasa. Bani guje maka. Na yarje Ni na ishe maka. ake dage. Ne yayi raraka. Na toke Wanda ya fara maka ban yare bar tafiyar mu ashe. So shi mun kayo da shi. kula ce muke. Jira ce muke. Garko mai dalili. Rike ga misali. Na yi mafarkin ka da ran jiya lallai ka ga barasan jini. Kowa ya shaida ko baka nan ba na tsayawa da wuri. Ke ta musamman ce. Na ga mai dace. Muradi na haka ne. Idanu mun so ne kina sona. Mixed Golden Goose.